shi ba. Kore ne ake bada in dai wanda ba ka shiri da shi ne bai kamata da kake ake magana ake cewa haka nan to ni wa dan maima nake sa in ci. Gaba ɗaya dai ka tsaka diba dan maimai dai mutum dai na kirkire shi to wanda cikin ɗayan shi ma ba samu ɗan kirki ba to ina magana gigi koki. Ina kake ma mutum in kana ma mutum hasada da gaske ne ba ka san shi kana mai hasada. Gas wani abin da zai za aiki na kusan da wannan kusan shi ma Ariana kan wata sau 500. Kuke da lahi ba kowa ba kuke da lahi kusan da wannan.